Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info Tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji Allah ya yi wa fitacciyar jarumar Kannywood kuma mawaƙiyar siyasa rasuwa. Allah ya yi wa fitacciyar jarumar Kannywood kuma mawaƙiyar siyasa rasuwa a jihar Katsina. Jarumi a Kannywood Aminu A. Dagash ya tabbatar da haka a shafinsa na Instagram. Jaruman, wadda aka fi saninta da Sadiya Muna Gani a Ƙasa, ta fito a fim ɗin A Duniya a matsayin matar jarumi Abba El Mustapha. Jarumi ya yi mata addu'a Allah ya gafarta mata kurakuranta. Kamar yadda Aminu A. Dagash ya sanar a shafinsa na sada zumunta, yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa mawaƙiyar siyasa kuma jaruma a Katsina Sadiya rasuwa, wadda aka fi sani da Sadiya Muna Gani a Ƙasa. Sadiya mawaƙiya ce ta siyasa kuma 'yar fim. Ta fito a matar Abba El Mustapha cikin fim ɗin A Duniya na Sanusi Edito, kuma 'yar asalin jihar Jigawa ce, amma mafi yawa sun santa a jihar Katsina. Allah gafarta mata, yafe mata kurakuranta, amin. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.